kunne ya ji. Kashi na 10. In kunne ya ji, jiki ya tsira. A wani labarin kuma cutar nan ta COVID-19 ta balle a jihar nan, inda mutum 3 suka kamu da cutar ta sarƙewar numfashi. Shugaban yada labarai na gwamnatin jiha shine ya bayyana haka yayin tattaunawarsa da manema labarai. Ya bayyana hakan tare da jaddada dokar killace kai na tsawon mako guda. Labaran ƙasar kenan kuke saurara daga nan gidan rediyon fasaha. A babban abin da ya sa na kira ku shine kun san mu 'yan siyasa muna son mu samu wata gaba wacce za mu yi amfani da ita domin mu ga mun cimma burinmu. Yawwa, to ina son wannan cuta da ta shigo ta COVID-19 mu yi amfani da ita domin cimma burinmu na siyasa. Kaga kuma wannan yaro ka zo da wani abu wanda ya ce za a yi fasaha a ciki. Yawwa baba, to abin da nake so kaga idan muka dinga yada farfaganda cewar gwamnati mai mulki tana amfani da wannan cutar ne domin ta samu kuɗi. Kun ga idan siyasa ta zo 'yan takarkarinmu za su wuce ne salin alin, domin yanzu idan kuka duba za ku ga mutane fa sun zo wuya. Gaskiya. To muna yada wannan farfaganda. Kuma Allah kwana mana, Allah kwana mana talauci a jika. Yawwa baba. Sabida haka shi ne duk abin da za a yi. Sitirat kawai. Mun samu sitirat. Ba wani tsoron Allah suke ji ba. Sai kawai mu wuce namu lalle mu kwaci mulkin nan a hannunsu. Haka nake so, haka Allah ya maka albarka zo. Ka zo da idiya. Ka zo da idiya. Ana san irin ku. Mu kuma zalunci wasu. Mu ji tsoron Allah. Kai ya ga. Tsaya yaro. Tun kafin a halitta ka ni aka halitta da farko, kuma tun kafin a yi ka aka yi ni da farko. Kai za ka gaya mana Allah anan? Nan inda za ka zo ka gaya mana Allah anan? Shekarar ka nawa? Ni za ka gaya wa Allah? Aka zo aka hana mu sallah, aka hana mu komai, gaisuwa babu. Sai ka ce kuma wai akwai Allah a ciki? Yanzu wannan dattijan kana tunanin ka fi tsoron Allah ne? Idan siyasa kake takama da ita tun kafin a haife ka, wannan dattijan shekara ta da bayan in ji bawa. Amma abin da nake so in nuna muku shine ka duba girmansa ka gani, bai kamata bai rika fakewa da siyasa. Ita wannan jam'iyya mai mulki da kake ganinta, kai ba ka da labarin cewa farfaganda su ma suka hau mulki? To saboda haka muwa dole mu yi amfani da wannan farfaganda. Dama ce ta zo mana, idan muka yi sakaci wannan damar ta wuce, ba mu san kuma me za mu yada domin mu hau kan mulki ba. Misalati 10 ga annabi. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وثبت أقدامنا آمين اللهم أجب دعائي واغفر لحينا وميتنا آمين يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Jama'a kowa da Allah ya zauna a inda yake, ina so in dan ja hankalinmu akan wani muhimmin abu wanda naga ana yada shi a cikin gari. Kamar yadda kuka sani, haƙi ne akan kowa duk abin da ya tabbatar zai cuci musulmi ya isar wa musulmi cewa wannan abin zai cutar da ku, wanda duk ya hango wani abu da zai amfani musulmi lallai ya isar ga al'ummar musulmi cewa kaza an yi shi zai muku amfani. Annabi sallallahu alaihi wasallam kullun yana faɗa yana cewa ballighu anni walau aya, ko da aya ɗaya ce ku isar wadda kuka ji daga boye yana cewa kuma in ka boye dan kanka, in ka boye sai kai bayani. Wanda ya ɓoye ilimi za a zo da shi da lujamin minan na, za a zo da shi da sarƙa ta jahannama. Kaga Allah ya kiyaye. Wannan cuta da ake ce mata COVID-19 ko coronavirus, ana ta yadawa a cikin gari cewa wannan abin ƙarya ne. Wasu haka suke cewa ba gaskiya suna kallon abin kamar tun daga inda ya zo, kullum ana fasara cewa an abu ya zo daga wajen Yahudawa cutarwa ne. To abinda nake so in ja hankalinmu akai shine ya kamata mu la'akari da yadda duniya take a yanzu ba. Ku duba kasashenmu na Afirka baki daya yadda muke fama da matsaloli kala ba ilimi,
babu technology, babu komai, babu kasashen da suka fi kowa karfi a duniya su ne su America, su China, su Germany, su Italy da sauransu. To idan mutum ya zo ya ce maka a cikin wa'annan kasashen sai ya zo ya ce maka coronavirus gaske ce, abinda zaka fara duba ka yadda da shi shine abin da yake cikin halin bala'i akan kansa, tare da karfin mulki da karfin dukiya da kwarewa a kimiyya da abubuwa. Yanzu a Amerika sama da mutum 40,000 sun mutu, kuma wannan cuta ce ta kashe su. To yanzu mu da muke irin nan Najeriya, Nijar, kamar Chad da sauransu, ya kamata yadda muke irin mu ringa tuna kullun halin mu, yaushe ma wuta ta tabbata ballantana har a kai ka asibiti a sa maka wani abin kawo numfashi. To shi kullun abinda addinin musulunci yake faɗa mana, alkur'ani annabi Muhammadu ya ce Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Allahu akbar. Wanda ya kai hannunsa ya kai kansa da kansa ya hallaka. Malaman addinin musulunci suka ce duk wanda aka sanar da shi, likita ko masanin lafiya ya gaya masa kaza in ka yi shi cuta ne zai iya kashe ka, yi wannan abin to ya kashe kansa. Kowa ya tafi ya gaya wa al'umma wannan abin gaskiya ne. Ina mana fatan alheri, Allah ba mu iko, Allah ya sa kowa ya da wannan. To Allah ba mu alheri. Assalamu alaikum. Cutar COVID-19 ko coronavirus ba tatsuniya ba ce. Cuta ce wacce babu wani jinsi na mutum da ba ta iya kamawa. Ta kama fari, ta kama baki, ta kama babba, ta kama yaro. Kuma dole ne kowane mutum ya zamo ya ɗauki matakin kariya game da wannan cuta. Daga cikin wannan abubuwan da mutum zai iya yi don neman kariya daga wannan cuta, na farko akwai gudun cakuduwa da mutane, da kuma yayin da duk lokacin da wanda kake tare da shi zai yi tari ko kuma ya atishawa, to ya zamo tsakaninka da shi akwai kamar tazarar mita 2 alal akalli. Lalle ne mutum ya zamo yana wanke hannunsa da ruwa mai gudana, sannan ka guji taba fuskarka da hannunka ko hancinka ko idanka. Sannan kuma ya zamo cewa kana yin amfani da takunkumi ko irin abin da ake cewa face mask haka a kowane lokaci. To idan mutum yana yin waɗannan abubuwa, ko shakka babu da yardar Allah zai kama masa kariya. Ni abin da yake bani mamaki, wai mutane su ringa cewa ba su yarda da cutar coronavirus ba, kuma abin nan ga ta ta fito ta bayyana. Me hujjar mutane? Kuma mutum wai bai fahimci abu kuma ya dinga ya maɗiɗi yana cewa ƙarya ne kuma ka tambaye su bai da wata cikakkiyar hujja. Ai ka san al'amarin mutanen mu sai hakuri. Haka muke ta fama da su, kullum kai ta buga da su. Sai hakuri. An tabbatar musu abin nan gaskiya. Mutanen nan. Barka zuwa Jabiru. Ka ce kuna majalisa. Al'ada ta fike nan. Mu bi muka rage a majalisar ba wanda ya karaso. Kuna ta abun nan. Wallahi tallahi. Ai ni babban abin da yake damuna a rayuwar nan, na ji daɗin da na gan ku. Na'am. Wato yanzu dan Allah na ku duba wannan gwamnati yadda take ta yada farfaganda akan wannan cuta, kuma wallahi tana yi ne kawai dan ta samu kuɗi. Wacce ta coronavirus? Cutar coronavirus din. Wannan cuta ba kasuwanci ake da ita ba. Kasuwanci ba ce. Cuta akwai ta coronavirus, ba wai ƙarya bane ba jita-jita bane. Kaga dakata in tambaye. Haba Jabiru, kai tunda kake ka taba ganin wanda ya ga wanda yake da ita? To me zai kai mutum gurin? Ka je ka dauko? Do Allah do annabi, wannan karfa ku siyasantar da wannan cuta. Ya siyasantar da ita. Cuta akwai ta amma kira ke kuncin ita. Salamu alaikum. Alaikum. Jabir, kana nan gurin babanka ya faɗi gashi can za a ɗauke shi a kai shi asibiti, kuma ana kyauta zaton wannan cuta ce ta coronavirus. Me kake cewa a baban gidan ku? Baban na sai ka hanzarta. Mahaifin nawa? Shi mahaifin da hujja. Salamu alaikum. Alaikum salam. Malai na zaka ne da ka tamana? Zan yi shiga cikin gida ne. Cikin gida? Kai dan gidan ne? Dan gidan ne ni. Ina can a majalisa ne aka ce wai mahaifina ya faɗi. Shine na zo in duba in gani. Mahaifinka ne? Mahaifina ne. To ai ga can mun sa shi a mota. Ban gane kun sa shi a mota ba. Ina za ku kai shi? Asibiti za mu kai shi saboda ya kamu da wannan cutar. Cuta wace kenan? Ta coronavirus. Inna lillahi. Yaushe rabanka da mahaifinka? Mahaifina ne fa. Ko ɗazu da safe muna tare da shi. Ɗazu da safe kuna tare?
a to za mu tafi da kai a sashi a mota shi ma saboda sai za an mu tafi da kai asibiti domin yan gidan ma muke jira su fito ni din dukkan mu tafi da su kwarai kuwa yanzu nan duk za mu tafi da ku domin a wani lafiya ku kama shi wallahi tallahi ni shiga da shi ku kama shi wallahi da shi mota killace ni ba wallahi ba ku isa ku killace ni wallahi ba isa killace ni wannan rabin ne ni ba ni ba wannan rabin ne wallahi ba za ki killace ni ba wallahi ba za ki killace ni ba wallahi ba za ki shiga mota shiga yawa wallahi yawa Malam ka san dalilin da yasa aka kawo kana aka killace ka? Zan iya cewa na sani kenan. Kawai na zo gida wannan bawan Allah shi da wani wai ma'aikacin lafiya suka zo suka rakite ni suka kawo wannan wajen wai suka killace ni wai ina da coronavirus kuma babban abin haushi ma ba iya su kaɗai ba har da jami'an tsaro sai ka ce wanda ya sata. Yanzu za mu yi wasu 'yan tambayoyi kaɗan sannan kuma za a yi gwaje-gwaje idan ba ka da ita sai mu sallame ka. To babu matsala a yi mana. Ai in dai na sani ni kuma zan ba da amsa. To tambayar da muke da ita a game da kai muna so ka gaya mana ka yi mu'amala da wasu mutane ne tun fitar ka daga gida da ka san da aka ce mahaifinka ya kamu da wannan cuta ta coronavirus? Na yi mu'amala da mutane mana yanzu ba ga 'yan gidanmu kun tarkato su gaba ɗaya kun kawo su ba? A bayan 'yan gidanku da muka kawo nan wasu a can waje da kuke mu'amala da su ban sani ba ko ka yi mu'amala da su ko a gidan kallon bal ko a wajen bal ko a wajen majalisar ku haka. Ni fa wannan tambayar ta fiye kwakwa. A majalisa aka zo aka gaya mun aka ce wani mahaifina ya faɗi yana da coronavirus ina majalisa a zaune. To likita kaji. Majalisan kun kai kaman kuku nawa yanzu haka a majalisa kuke zaune? Za mu kai mu 9. Ku 9? Sai kuma jiya da dare mun ci abinci da Sheikh Dallami. To likita? Majalisar ne ya kamata a je a tattaro su ga baki ɗaya. A kawo mana sunan. Tabbas abin da za a yi kenan domin su ma sai an killace su domin a gwada su a tabbatar da cewar kowanne lafiya yake ko ba lafiya yake ba mu tabbatar da hakan. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam ina zuwa. Yana ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam barka da. Ina gajiya? Lafiya lau. Ina lafiya? Lafiya alhamdulillah. Wato daga ina ban dan fahimce ku ba saboda naga kowa da takunkumi a bakinsa kun saka rigar leda. Yaya kuma ba ruwa ake ba. Yaya aka yi me faru? A karamakallahu a takaice dai mu jami'an lafiya ne. Na'am. Kuma mun zo daga hukumar lafiya ta wannan jiha. Na'am. Sakamakon akwai wani bawan Allah da ya kamu da coronavirus. Subhanallah. To kuma a binciken da muka yi ya nuna mana cewar bawan Allah nan ya yi mu'amala da kai kwana ɗaya da suka gabata. A masallacinka da kake gabatar da sallarka. To amma fa ni lafiya ta kalau. To ai wannan dalilin a doka ta wannan hukumar lafiya idan har mutum da ya kamu da wannan cuta kuma ya yi mu'amala da kai to dole za mu a bincikenmu ya nuna kana ciki dole za mu tafi da kai domin mu auna ka mu bincika. Dan uwa kar ka faɗi haka ba fa inda za ni. A'a malam ai tun da ka samu mu'amala da shi tabbas wanda ya mu'amala da kai shi ma tabbas sai an tafi da shi domin a killace shi a nema musu lafiya. Ku faji tsoron Allah Ubangiji yana kallon ku. Malam karka damu za mu je mu killace ka. Bari ka ji abin da yake faruwa malam. Na'am. Yanzu idan muka tafi da kai bincike za mu je mu auna ka mu gani shin ka kamu da wannan cutar a sakamakon mu'amala da kai da shi ko kuma baka kamu ba. Idan ka kamu to za mu killace ka mu kuma baka kulawa daidai da yadda gwamnati ta tanada har lokacin da za ka samu lafiya sannan mu da kai gidanka. Idan kuma baka kamu ba to za mu dawo da kai gida sannan ka ci gaba da killace kanka mu kuma baka shawarwari da za ka kare kanka daga wannan muguwar cuta ta coronavirus. To dan uwa ni fa ya kamata ku ji tsoron Allah kar ku rataya mini abin da ban ji ba ban gani ba. To ai akramakallahu tun da kai mu'amala da wancan iyalanka ma muna da tabbas din cewa sai mun tafi da su domin duk wanda ya yi mu'amala da su wani ya yi mu'amala da wani wani ya yi mu'amala da wani to tabbas shi ma ana kyautata zaton cewa wannan cuta ta coronavirus tana jikinsa har sai mun je wajen likitoci sun tabbatar da cewa wannan cuta ba ta jikinka. A faji tsoron Allah. Shiga mota. A
A nan shirin zai ɗiga aya. Labari Ai Daud. Tsara labari Habibu Yaro Haruna. Mujahid Usman. Kabiru Hannu Ɗaya. Lura da tsara labari Mahmud Ai Ibrahim. 'Yan wasa daga Fasaha Media Concept. Ɗaukar sauti Sudais Kalambaina. Gyara sauti Abba Ibrahim. Kiɗan taushi Musa M na gudu. Shiryawa Bala Muhammad. Ɗaukar nauyi Darul Andalus Center. Bada umarni Habibu Yaro Haruna. Don neman ƙarin bayani ko shawara ko jinjina, tuntuɓe mu ko ka turo saƙo ta layinmu kamar haka: 08092222427 ko 08068342331. Don kallo da jin shirye-shiryenmu je ka page ɗinmu na Facebook Darul Andalus Center Nigeria. In kunne ya ji, ko jiki ya tsira.